Sarbo HDN na Nijar ne ke kira kuma ina kiran kuma za soja. Ina da mai gardama ina da mai jayayya. Wargi wuri gare shi na ce malam ilimi kake so ga jami'a. Amma jami'an Nijar ta mu University Abdu Mummuni. Akwai maza akwai mata a cikin ta na ga duka kishin kasa suke. HDN na Nijar a gaida ku jaruman maza 'yan gwagwarmaya. Kowa ya bar gida ya bar tushe ni fa ba ni rena ku jami'a. Duk masu ilimi na cikin ƙasa su masu fito ne a jami'a. Jami'a ba ku da bare ni kun tara ilimi nan kala-kala. Jami'a ta Nijar ne ke nufi University Abdu Mummuni na ce. Maza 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 na ce. HDN na Nijar a gaida ku jaruman maza 'yan gwagwarmaya. Ni mamman Sani mai goshin waka yau na sauko nan a jami'a. Ni ba ni wa rauko waka sai jarumai maza 'yan gwagwarmaya. La grande base, la grande base, la grande base, la grande base ku ne manya sai da ku kasa za ta tafiya. Ko an ki ko an so sai da ku ake. Cikin ku za a samu shugaban kasa, cikin ku za a samu prime minister. Sarbo, être un étudiant n'est pas un jeu du hasard. HDN na Nijar a gaida ku jaruman maza 'yan gwagwarmaya. Wai ina mazajen na jami'a, wai ina 'yan mata na jami'a. Ku tashi duk ku miƙe na gaida ku don kuna cikin 'yan gwagwarmaya. Ko an ƙi ko an so sai da ku ake. Babatani ya ce na gaida ku jinjina ta girma yake muku. Jama'ai na Nijar soja ne. Ku sa ido cikin taku jami'a. Mugu daga boye yake zuwa sai in yayi banna ake sani. Ai tun da ka zo na mu suna